Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka Fatuhur Rabbani da ke garin Rimin Kebe na karatun da muke na arba'una hadis. Bayan mun kammala shi mu ɗauki littafin akhdari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu cikin dukkanin abin da za mu ambata, ya sa mana muwafaƙa da yin aiki da abubuwan da muke ji da wanda muke faɗa. Albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Al-hadithul hadi wa thalathun. Hadisi na 31. An Abil Abbasi Sahal bin Sa'ad Sa'idi. An karbi wannan hadisin da gurin Abul Abbas, shine Sahalu dan Sa'adu, kuma dan kabilan Banu Sa'ad radiyallahu anhu. Allah ya ƙara masa yarda. Qal yace ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqal, sai ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, dullani ala amalin idza ana amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Ka nuna min wani aiki idan na aikata shi wanda Allah zai so ni kuma mutane za su so ni. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ka guji duniya sai Allah ya so ka. Wazhad fi ma aidin nasi yuhibbuka nasu. Ka guji abin da yake hannun mutane sai mutane su so ka. Hadithun hasanun rawahu ibn Majah wa ghayruhu bi asanidin hasanati. Hadisin mai kyau ne, ibn Majah ne ya rawato shi da waninsa da madogara masu yawa wanda suke kyawawa. Shi wannan hadisin abinda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu, la'akari da shi sahabin da abin da ya aikata, abubuwa guda biyu ne. Na farko shine yana koya mana idan kana son ka samu soyayyan Allah, to sai ka guji abin da Allah baya so, ita ce duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mu, law kanat ad-dunya ta'dilu janaha ba'udin ma saqa kafira shurbata ma'in. Da duniya ta kasance tana daidai da ƙimar fuffuken sauro a gurin Allah, da bai shayar da kafiri ba muƙurwar ruwa ko ɗaya, muƙurwa ɗaya tak Allah da bai bashi dama ya sha ba. Sai dai ta zama a haka ne saboda fuffuken sauro ma ya fi ta ƙima a gurin Allah, yasa ya sake ta kawai saki bawai. Mutumin kirki da na banza ma kowa zai ci. Don haka shi zuhudu nau'i biyu ne. Akwai zuhudu wanda ake gujewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. To wannan shine zuhudu mafi tsada, wanda kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallama
ya nusantar da shi wannan sahabi da ya aikata shine gujewa duniya. Gudun duniya ba yana nufin cewa ba za ka ci komai bane a duniya, abin da zuhudi yake nufi shine a dunkule shine ka wadatu da halali ka nisanci haramu. Duk abin da ya zamanto halaliyanka ne wannan, to kar ka sake ka ce ba za ka yi amfani da shi ta fuskar da ya dace ba. Sai kuma zuhudu da mutane suke ɗaukar sa matsayin zuhudu, amma ba shine zuhudun ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ya hore wani bawansa dukiya sai ya ƙi ci, sai an magana ya ce to duniyar ma nawa ce. Gashi kuma Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da dukiya mai tarin yawan gaske ga kadarori a ƙasa, sai ya dinka yin rayuwa ta kunci, rayuwar babu, rayuwar ciki, sai an magana ce to duniyar ma nawa ce. To wannan ba zuhudi yake ba, keta yake wa kansa, keta yake wa kansa, kuma butulci yake wa Allah subhanahu wata'ala. Ba zuhudi, yi abin da zuhudi yake nufi shine duk abin da Allah ya haramta to ka nisance shi, duk abin da Allah ya halasta to ka kusance shi. Idan Allah ya baka duniya, cikin duniyan nan menene zuhudinka a cikinta shine a same ka kana aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah yake cewa ba za ku samu aljanna ba, ita ce albirru anan, har sai kun ciyar da irin abin da kuke so, sannan sai ku samu albirru. Shi kuma samun birru din anan nagarta, ita kuma tana bibiya ne cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi kuma irin yanda yake so, ba irin yanda kai ka ce a yi ba, irin yanda kai kake so ba. Annabi na gaya mana sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mu, ad-dunya darun liman la dara lahu wa la yajma'uha illa man la aqala lahu. Duniya gidan wanda ba shi da duniya ce, a gidan wanda bai da gida ce, amma babu mai tada duniya sai mara hankali. To menene abin da ake nufi a nan shine, in Allah ya mallaka maka dukiya, to kada dukiyar ta mallake ka, kai ya kamata ka mallake ta. Wasu za ka gani Allah ya hore musu abubuwan da za su kyautata rayuwarsu, sai kaga suna ta rayuwa kamar yadda na faɗa a baya. A'a, idan Allah subhanahu wata'ala ya hore maka, dama Allah bai yi duniyar nan dan waninka ba. Allah abin da yake gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku wanda suka yi imani, ku ci daga tsarkakan abin da muka azurta ku. Idan Allah ya maka arziki, to kada ka zauna ka ce ba za ka ci ba. Abin da Allah ma yake so, ka ci abinci mai kyau, ka kwanta a guri mai kyau, ka sa tufafi mai kyau. Idan kai haka, to shine kayi godiyan Allah, la in shakartum la azidannakum. Kuma tana sayyidina Hussein alaihi salatu wassalam, kanin sayyidina Hassan, dan gidan sayyidatuna Fatima alaihi salatu wassalam, ya hau kan doki yayi kwalliya ta kilisa, sai wani bayahude ya zo ya same shi da shi, kun gani annabi ya ce, annabinku yana cewa ad-dunya sudunul mu'mini wa jannatul kafir. Ita duniya kurkukun mumini kuma aljannan kafiri. Amma dibi irin tufafin da yake, kalli dokin ka, domin kaza, kalli kaza, kalli kaza. Ni kuma dibi a ƙasa nake yawo, babu kaya a jikina, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Sai ya jiyo, sai ya nuna masa fiqhun da namu da naka da bambanci. Sai ce da shi, ba wannan yake nufi ba. Mu musulmi an mana iyaka. Gurin abinci sai dai iya halali za mu ci, an iyakance mana haramu. Gurin magana an iyakance mana gaskiya za mu faɗa, kada mu sake faɗo ƙarya. Duk abubuwa wanda yake warware masa, inda Allah ya mana iyaka, to ka'idar ɗan kurkuku shi kuma shine wanda aka iyakance masa guri, iya nan kaɗai za ka zo da kai rayuwa. To wannan shine ma'anar kurkuku. Kai kuma kana da iyaka wannan? Babu ruwansa, shi ma yana da matan zai tafi gurin matan wani, ci ta rayuwarsu.
to shi ko musulmi kaga ba zai yi aikata haka ba zai aikata ba. To wannan shi ake nufi, ba wai Allah subhanahu wata'ala ya hore maka ka kuntatar da rayuwarka, ka kuntatar da iyalinka. Da yawa wasu suna irin wannan abu. Sai na Ali karramallahu wajahu yana cewa ina mamaki ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore ma arziki, ga dukiya ma dudai a hannunsa, amma yana rayuwa ta talaka a duniya. Ba zai ci ba zai sha ba zai gyara gurinsa ba, kullum yana rayuwa cikin tsumma. Abinci ma sai ka dinga gani yana rayuwa da wani irin rayuwa haka dai gashi na irin wanda ya zaɓa kansa, sai ce yayi ya gama, kuma nan gobe kiyama Allah ya masa hisabi na masu kuɗi. Haga wannan wa gari ya waya, haga an yi ba a yi ba kenan. Kai nan baka samu kai abin nan ba, kuma a san kuma ka je ka shiga cikin jerin masu kuɗi, Allah ya maka hisabi na masu kuɗi. To Allah subhanahu wataala abinda yake farlanta mana shine gudun duniya, shine ka nisanci dukkan abin da Allah ya hana. Yana ɗaya daga cikin zuhudu, riƙon amana, karka ci amana. In ka tsaya iya amana to ka ƙaurace wa duniya. Yi gaskiya, karka zama mara gaskiya. Sannan abu na gaba, duk wani wanda yake ƙarƙashinka ka tabbatar da cewa ka sauke haƙƙinsu bayan ka fara sauke haƙƙin Allah da yake kanka. Allah subhanahu wata'ala ya mu dace. Kuma sai ɓangaren ibada, shi ma akwai zuhudu da ake bukata. Shine idan za ka yi aiki don Allah, to ka ƙaurace wa duk wata halitta a cikin aikinka. Kar ka bari wata halitta ko ƙanƙanuwa ta shigo cikin rabo na aikinka ko ƙanƙani. Misali, sai ka tsarkake wa zuciyarka riya, saboda idan ta shiga aiki to baka ƙaurace wa duniya ga aikinka ba. Sai ka zo ka ƙare yin aikinka ga baki ɗaya, ka koma a gurin Allah subhanahu wata'ala ya buɗe falinka ya ga babu komai. Ana tuhumar ka ina aikinka, sai ce ubangiji ai na haddace alkur'ani, ubangiji na je na gina masallatai, ubangiji na gina makarantu, ubangiji na koyar da karatu. Sai ya gama tsaf yayi kaza kaza, sai ce da shi to dan wa kai? Sai ce ubangiji na yi dan kai ne. Sai ce da shi ƙarya kake yi, ka yi dan a ce kai ne gina masallatai ne kuma an faɗa, ka yi dan a ce kai makarancin Qur'ani ne kuma an faɗa, ka yi ne dan a ce kana da tarin almajirai kuma an faɗa. Duk irin waɗannan abubuwan sai an zo an yi wa mutane shi. To wallahi al'azimi a nan gurin ya kamata duk irin aikin da ɗan adam zai to ya fara auna zuciyarsa, kimar umarnin Allah da kimar zuciyarsa zai kalla. Shin yana yi don Allah ne ko kuma yana da wani hazzi a cikin zuciyarsa a wannan aikin? To su bayan Allah abin da suke kallo shine duk irin aikin da za su yi sukan yi kokari su hana wa zuciyarsu rabo a cikinta. Ɗaya daga cikin magabata an ce akwai wanda aka kawo masa nama a cikin kwano, yana buɗewa, ka san wani lokacin idan mace ta iya girki abin sai a hankali, yana buɗewa kawai sai ga wannan maikon na saman nama sai su rawa, sai ya wuce tsinki. Ya ɗaga hannu zai saka, to da yake mutane ne masu muraƙaban Allah ko da yaushe, yana miƙa hannu zai ɗauka sai ya ji wani abu a zuciyarsa, sai ya fasa, sai ya ɗauko murfin sai ya rufe abincin, sai ya koma cikin gida sai ya ɗebo toka sai ya barbaɗa akan wannan namun. Sai ji aka ya ce dole kuma sai kin ci. Almajiransa suna gaban shi, sai da abun ya riga da aka gama cin nama aka gama, suka ce to malam mun ga lokaci kaza kai daga hannu zaka ci abinci, zaka ci naman nan, sai muka ji ka ce ba za ki ci ba, kuma yanzu muka ji ka ce dole sai kin ci. Har aka gama sai ce sanda na bude zan ci ne don Allah, saboda arzikin da ya bani zan ci dan in yi godiya ga shi. To amma kafin na kai hannuna ciki sai na ji zuciyata ta yi bayyanar da rabanta a ciki, hazzun nafs. Ina jin wannan sai na ji yawun baki na ya tsinke, da na biye mata zan ci sama da yadda Allah yake son in ci. Sai na mayar na rufe,
ina barbada masa toka sai ta kyamaci abin, to shine nace to kuma dole haka za ta ci ta karba. An gane, dole haka za ta karba, kuma haka aka cin. Saboda menene? Kullum ka dinga yaƙi da zuciyarka a cikin aikinka. Kar wani ya zo ya ce maka wani mutumin banza ne ko wancan mutum haka, kana ɗaukan wannan maganan kawo kai ka tsaya, to da kai da shi duk ɗaya ne. Kun bayan Allah subhanahu wataala ya baka ka'ida, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Allah yake cewa ya ku wanda suka yi imani, kaga nan ku saboda nuna maka kaunin da Allah yake yi bawansa, bai yi magana da ayyuhan nasu ba, sai ce ya ku wanda suka yi imani. Idan wani mutum ya zo nan, fasiku ana nufin mai ba da labari, yana ɗaukan ma'ana biyu ne. Idan mai ba da labarin sadiki ne, to shi kenan fisko sai ta sauka daga kansa. Idan kuma ƙarya ake ta zama, to kalmar fasikancin ta tabbata a kansa. Yana gaya muku, to ku tashi ku je ku yi bincike, saboda daga sanda wani ya kawo maka labarin wani ko wata ko wani abu daban kaza, to abin da ya dora maka aiki ne ka je ka yi bincike akan wannan abu. Amma muddin ya baka labari kawai sai kawo ka yadda, to da kai da shi duda a gurin Allah subhanahu wataala, har gara ma shi tunda shi ya san abin da yake yi, abin da yake aikata ba daidai bane ba, kai kuma ka ma fi dulmiyewa. Allah subhanahu wataala ya sami kiyaye. Sannan abu na gaba shine daga cikin gudun duniya, ka nace wa aikin Allah. Inna lillahi ibadan fuqana talaqu dunya wa kafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat hayyil waqana ja'aluha lujjatan fattakhadhu salihal a'mali sufan. Imam Shafi'i yace duniya, wasu yace lallai Allah yana da wasu bayi masu kaifin hankali da basira, shine ibadan fuqana. Me suke sai ce talaqu dunya wa kafu fitana, sun saki duniya saboda sun ji tsoron fitintunin duniya gaba daya. Wani irin saki suka yi mata? Saki ba'inu ta'abbudi. Sakin aure yana kaso uku ne ko? Akwai saki raja'i, akwai saki ba'ini, akwai saki wanda ake ji masa ba'inu ta'abbudi. Saki raja'i shine mutumin da yawa mata saki daya ko saki biyu za ta iya dawowa. Shi ko ba'ini shine wanda idan ya sake ta saki uku sai ta auri wani mutum sannan sai ta dawo gidansa. Shi ko ba'inu ta'abbudi shine wanda idan mutum yawa ta sali'ani, yace tana da ciki ko yace ya same ta tana zina, ko tana da ciki yace wannan dan ba nasa bane ko cikin nan ba nasa bane, aka je gaban alƙali aka yi wannan rantsuwar, aka yi li'ani, to shi kenan sai a raba tsakaninsu. In za su rage daga shi sai ita a duniyar nan haramun ne aure tsakaninsu, haramun ne. To su waɗannan bayan Allah irin wannan sakin suka yi wa duniya, sun sake ta saki na li'ani, lalatacciya ce. Me yasa? To tunda sun sake ta, to wanne irin yanayi ya kamata su kalle ta? Sai ce ja'alu halujjata, sai suka mai da duniya tamkar kogi kato. Kuma a ka'ida duk mutumin da ya zo gefen kogi a matsayinsa na matafiyi, to me zai yi? Shine nemi abin hawa da zai tsallakar da shi da jirgin ruwa. Yace fattakhadhu salihal a'mal sufana, ya suka dauki kyawawan ayyuka a matsayin jirgin ruwansu, shine wanda zai kai su zuwa ga gaci. Ba su ji za su gajiya, ba gajiyawa ko? Ta wani bawan Allah yana cewa al-mautu babun kullun nasu dakhiluhu, ya laita shi'ri ma ba'da dari mal babi maddaru ad-daru daru na'imin in amilta mimma yardil ilaha wa in farata fannaru. Yace mutuwa dai dole ce, kowa sai ya shiga, kofa ce wacce kowa sai ya shiga. Ce to amma kai can rayuwa, idan an shiga wannan kofar wani daki wani gida za a shiga? Gidan nan da za ta fi guda biyu ne, imma lamanto addaru daru na'imin, imma lamanto gidan ni'ima, kasaitacciyar ni'ima, Allah ya sa mu dace, ko lamanto gida ne na uquba idan mutum ya yi sakaki shi ne ka bi duniya. Allah ya sa mu dace. Annabi na gaya mana cikin mafi kusaci don ka gane
duniya ba ta da tabbas, yake gaya wa Abdullah bin Mas'ud ko Abdullah bin Abbas, yake cewa da shi kun fi duniya ka annaka garibun aw abirus sabil, ka kasance a duniya kamar kana bako ko kuma a'a wanda zai tsallaka titi ma kusanci, dan ka gane duk mutumin da yake jiran mota ta wuce kaga ina shi ina samun tabarma zauna jira yake kawo mota ta wuce ya tsallaka ya tafi sa, to wanda yake duniya kwatankwacin wannan ne, yana jira ana masa magana kawai zai daga ya tafi. Ya kai mutum ya samu sama da shekara 100 a duniya, rana daya ana zare ransa sai kuma a sama lissafin yau kwanaki kaza da mutuwa, wancan shekarun ya zama to babu su. To duniya ce take da wannan zirin. Allah ya sa mu dace. Sannan sai kuma kauracewa abin da yake hannuwan mutane, shine duk abin da yake hannun mutane kada ka sashi a ranka. Kuma wannan ba yana nufin wai iya mallakin su ba, har mallakinka. Mun sani dan adam yana da mallaka guda biyu. Akwai mallaka ta kasmu, akwai mallaka ta haqqu. An gane? Kasmu ko kuma kismu shine kaso naka. Kaso wannan kasan shine wanda ake ce masa da Hausar rabanka. To a ƙarƙashin mulkinka, mallakinka, to akwai abin da ake ce masa haƙƙu, haƙƙinka. To ba kowane haƙƙi ne yake zamantowa kaso ba, amma kowane haƙƙi kaso ne. An gane? Allah ya sa fahimci abin da nake nufi, za a gane insha Allah. Kasanka shine ka zo kai aiki wa mutum, naira 10,000 zai baka biyan haƙƙinka, sai ya ɗauki naira 5,000 sai ya baka, saura nawa? Saura 5,000. To wannan 5,000 ɗin shine kasanka, shi kuma wancan ragowan haƙƙi ne ba kaso bane. Don haka shi mutum zai iya cinye wa ɗan uwansa haƙƙi, amma bai isa cinye masa kasonsa ba. An gane? Dole in dai kasanka ne, ko bayan ranka sai ya kawo magada. In kuma a matsayin haƙƙi yana tunanin ya cinye, to shi ke da shi sai a lahira, shi wannan sunansa ɗan dako. Ɗan dako ne, duk mutumin da zai ci haƙƙin wani, to ba haƙƙi ya ci ba, dako ya ɗauko wa wani. Saboda idan ka ɗauka a nan kana ganin ka cinye, to za a zo ranar da babu wannan dukiyar sai abubuwa guda biyu. Abubuwan nan guda biyu su ne kyawawan aiki da miyagun ayyuka. Kuma an ce gwargwadon arhar abu ko gwargwadon bozan abu, gwargwadon ƙarfin arhasa. Bozo shi ne abin da ya zama to ya yawa a gari. Yanzu misali bangaren kayan miya, na san kusan kowa ya san da ake ji a ciki. Idan aka ce ga tumatir ya zama to ko ina ana samun shi, sai ka je ka miƙa naira 10 ka ga ana cika maka bakan leda ko, amma aka ce babu shi ba, sai ka miƙa naira 100 ma sai ka gana kokarin ɗauko maka ƙwaya biyu a baka, saboda babu shi. Haka ne? To dan gobe kiyama abin da yafi bozo kyawawan ayyuka da miyagun ayyuka. Babu abin da yake tsananin wahala shine lada. Shi yafi tsananin wahala, babu shi a can. To shi kuma anan sai ka ga a cikin aikinka na sallah, azumi, zakka, hajji, in baka yi sa'a ba sai ka ga sallolinka da aikin hajjinka sun kare a naira 10 wani duka. Wataƙila sallolin da kake tunanin kai ana bincita su sai a ga akwai kasala a ciki, akwai son zuciya a ciki, akwai riya a ciki, akwai kallon kai a ciki, ko akwai nuna isa a ciki, ko kuma akwai ciwon iyawa a ciki da a cikin sallarka. To in aka ga wannan, to wannan sallah gurin Allah fake ce, ba ta karɓu ba. Duk sai an ga babu wayannan a ciki, sannan sai kuma a zo a ce wannan wannan an zo dan Allah ka ce mana man jaa bil hasanati falahu asharu amsalha. Bai ce mana man amila hasanatan ba, haka ce man jaa bil hasanati falahu asharu amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawa, kaga kenan kamar misali a gwamnatance sai a ce wanda ya zo da certificate ɗinsa, wanda yake da credit guda 9, wanda ya kawo mai credit 9, to shi za mu ba wa nau'in aiki kaza. Kaga yaya za a yi ka je ka nemo credit ɗin nan? To ya rage naka, kawai abin da ake bukata
ka kiyaye wannan ka'idar. To shi ma Allah ya ce wanda ya zo daga, to shi kuma daga cikin waɗannan arwatakin hanyar shine wayancan miyagun ayyukan na zuciya, shine riya, kallon kai, ciwon iyawa, jin isa, jiji da kai, sannan ganin nafuwa ne a cikin wannan sallah. To idan ka tsallake wannan zai ce to zuciyar ta nufa zatin Allah, in ta nufa sai ce to wannan aikin sa yayi, sai ka ga cikin sallolin ka bai fi guda kaza ka karba ba, to kuma ka dannewa na naira 10. sai ce to sallolin ka guda kaza da aka diba da azumin ka guda kaza da aka karba, to a diba a biya shi. Shikenan shi yayi furi, kai furi a nan gurin, to sai ka ga shi in kuma wani babu sai ce to a je a ɗaya bai miyagun ayyukan wancan sai a zo a loda wanda ka danne wa haƙƙi. Da haka da masu cin haƙƙin ƴan uwansu sun san me suke loda kansu, wallahi alazim da sun daina, wallahi alazim da sun daina. Haƙƙi daga cikin su shine bashi, wanda ya karɓi bashin wani to haƙƙin wani ya karɓa. Sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai sanda yazo zai sallah wa wani sahabi, sai aka sai tambaya shin ana bin sa bashi, sai aka ce da shi ana bin sa bashi, ya ce to ku wa dan uwan ku sallah, ba zai yi ba. Sai da wani ya ce ya makin Allah bashin da yake kansa ya dawo. Wannan abin da nake so ku duba, duk irin tausayi da jin kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kalli irin abin da ya aikata saboda tsananin tsoratarwa. Kar mutum ya je lahira da hakkin wani, to yana ɗaya daga cikin karatun da ake koya mana, kada ma ka kalli abin hannun mutane balantana ka ci musu hakkin su. An gane? To wannan shine karatun da Annabi yake koya mana wannan. Allah ya sa mu dace yanayin lokaci. In sun yi ko da akwai masu tambaya. Kamar nan gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko addu'a ce, kuma yana da fa'ida kwari a ce ma an yi haddanta. Yace Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa lisanan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni la yamna'uni rizqan qasamtahu li wa rida anni min al-aishi mimma qasamtahu li. Wannan yana da fa'ida ya zama to an yi wannan haddan addu'a, tana da amfani kwarai da gaske. Ka ce ya ubangiji ina roƙonka ka azurta ni da imanin da zai yi bashiru qalbi, zai lulluɓa zuciyata, sannan ka bani harshe na gaske wanda zai zama to duk abin da zan faɗa gaskiya ne, har ya zama to duk abin da zan ambata kuma zai zama to na san babu wani abu da zai hana min na arziki na kaso ko akasinsa, face na kalle shi daga kai ne, kuma ka yarda da ni da rayuwata da irin abin da ka kasa shi zuwa gare ni, ma'ana kaso na. Alhamdulillah.